Masu kallo na barkanmu da haka barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu ne za mu fara lekawa ne gabas da tsakiya. Isra'ila ta kutsa kudancin Lebanon ta kasa da sunan gama da kungiyar mayakan Lebanon din. Wanda shine karo na farko tun shekarar 2006. Kungiyar mayakan Yemen da Iran su ma sun kawai Isra'ilan hari a jiya. Amma kafin ku ji cikakken labarin, za ku ji ta yadda Isra'ila ke samun bayanan sirri kan kungiyoyin kasashen yankin har take iya kashe shugabanninsu. Kazalika za ku cewa kasar Rasha za ta ƙara yawan kuɗin da ke kashewa a fannin tsaro da kaso 25 a shekarar 2025. Shin me hakan ke nufi? Abubuwan za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Masu kallo na barkanmu da haka barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu ne za mu fara lekawa ne gabas da tsakiya. Isra'ila ta kutsa kudancin Lebanon ta kasa da sunan gama da kungiyar mayakan Lebanon din. Wanda shine karo na farko tun shekarar 2006. Kungiyar mayakan Yemen da Iran su ma sun kawai Isra'ilan hari a jiya. Amma kafin ku ji cikakken labarin, za ku ji ta yadda Isra'ila ke samun bayanan sirri kan kungiyoyin kasashen yankin har take iya kashe shugabanninsu. Kazalika za ku cewa kasar Rasha za ta ƙara yawan kuɗin da ke kashewa a fannin tsaro da kaso 25 a shekarar 2025. Shin me hakan ke nufi? Abubuwan za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Ƙasar Isra'ila na jan wannan yaƙi da tsayi bayan Gaza ta ƙaddamar da kutse ta ƙasa cikin Lebanon, wanda shine karo na farko tun bayan wanda suka yi a shekarar 2006. Isra'ila ta tura dakarun sojanta a wani shiri ta kira na takaitaccen lokaci. Hukumar tsaron Isra'ila IDF sun ce sun fara kai har-hara ta ƙasa a yankunan da ke kan iyakarsu da Lebanon din, amma har yanzu dakaranta ba su nutsa cikin Lebanon ba sosai tukunna. Rahotanni sun bayyana ta ce shugaban ƙasar Paul Biya na nan da ransa cikin ƙoshin lafiya. A yau ne al'ummar Mozambique ke kada ƙuri'a don zaben sabon shugaban ƙasar da zai jagorance su. Hakanan za ku ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake gabatar da buƙatar ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da kuma Lebanon. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Kamaru ta karyata raɗe-raɗin mutuwar shugaban ƙasar Paul Biya mai shekaru 91 da aka daina jin ɗuriyarsa sama da wata guda tun bayan halartar taron Afirka da China. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani. Shugaba Paul Biya ya bar Kamaru ne tun ranar 2 ga watan Satumba domin halartar taron Afirka da China da aka gudanar daga ranar 4 zuwa 6 ga watan Satumba. Daga lokacin ne aka daina jin ɗuriyarsa hatta babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da na ƙasashen Francophonie da ya saba halarta, kuma aka sanar zai je ma wakilci aka tura. Rashin halartar tarukan ya jefa 'yan ƙasar Kamaru cikin rudani, inda aka fara yada jita-jita musamman a kafofin sada zumunta na zamani cewa shugaban ƙasar ya mutu, yayin da wasu ke cewa yana cikin mawuyacin hali a wani asibitin ƙasar Switzerland. Wasu shugabannin adawa sun fito fili sun bukaci a bayyana musu halin da shugaban ƙasar ke ciki, amma kuma hukumomi suka yi gum. To sai dai kuma bayan wata kafar yada labarai ta yanar gizo da ke watsa shirye-shiryenta a kasashen waje ta sanar da mutuwar shugaban da ya kwashe shekaru 42 yana mulkin kasar, nan take wasu mukarrabansa suka fito suka karyata zargin. Cikin wata sanarwa da ya fitar da yammacin Talata, ministan sadarwa kuma kakakin gwamnati Rene Emmanuel Sadi ya ce rahotannin labaran kanzon